Jelan Usmanu cikin hadarar shehu dan Usmanu hadarar shehu dan Usmanu alam tijani dan Usmanu la ilaha illallah sayu ujna wal man dan wasayu ujna wal man alam tijani na wal man sayu ujna wal man inani ma matarani wala tibi abrahami sayu ujna wal man انزل في ودات سوامي زوق عدنا سابه قد فاق عزواك ليزامي زوق عدنا سابه قد فاق عزواك ليزامي خيره قد أماتا ناله كل الأنام قد سرابرا وبحرا بين حيوان وجميع بفتوح وكشوف وفنون العلم نامين فار بملك ومال فهو مروي كل زامي هم قديم صار مخدوم من شيخ لا سرعان رب مملوك ملكين صار مرفوع على مقامي ربما كمل السيرين زيده فوق الأدان ربما دوم الغني حتى على فوق اللعب كم قلوب من مجوس أسلموا دون كتاي كم به بالله قبل دو التقى فوق المرامي كم نسارى أسلموا من فيرز الكل بالإمام دينه دين القوي دائما دون السرامي دينه دين القوي دائما دون السرامي سابوا قوم كيار هم ملوك في الأنام شغلوا في الله دابا أو صفاتنا وسامي علمهم يرفعني القل أنبياء دون مرامي سلم أنت سلم وإلا التقي سؤالي وامي وقدورات الآيات في انكفار وقت وامي وأمي في كل وقت في التركي والتزامي في أبي إسحاق لما كفاني من هيامي كفاني وبوه دينا إلى يوم القيامة agaza lan Usman agaza lallaba lan Usman tausaya taimaka ku shigar da mu cikin hadarar shehu malam tijani a tausaya agaza mana ربنا الله عيدي bani sabon wani waridi kai ka so na yi wanga ahmadi barni kallon murorin kasar wadi in yaban dan Usman abadi wanda shi ne sirrin da kaunu ka fita ji sanadinsa
عندنا فتدلت له قاب قوسين أجلت تاكدو سوايوها تفرفدو فكان قاب قري سيتحوتدو أنك وانت تكن ما دنا هدو سيدا أكنا شاكي غنين تكن دم وسمان زبا Dolan Usman lazina amana kai kadai kake zaki ta ko ina dole ne abu kowa irin sina shi yasa kai muka yi mai jinjina ka zamo sarki ko samayina ga ka ba kai sai cewa tunanin Usmanu sa mazaje tafiya taga haddarin sama kake dola shiga banda kai wane yi gajaga mai musu kan girman ka taraga in ka so sauke in ka so daga babu tsoro bare ai jaga dan Usmanu himmar shi ya himmar shi ya himmar shi himmar shi himmar shi himmar shi himmar shi himmar shi ya himmar shi himmar shi Siga da muziki ta dangagin bana kace kawo da mai zato sannan bajibincin masu ambato kuma ake dan Usmani ya fito tabbatar ma kai ce ta tabbato hankulan kauni ka kawo da karkato kuma ka miƙa wa shehu kulliya malafi janu zautuwa ta cikin kana zatu zuciya ta rikice tana batu wai ta yadan Usman ka fito kaga za ta gani kai ka killatu ka da zautar duka mun ka haukatu ko ina Ahmad kai nake kira dan Usmanu tabu ya zahiri shafa'ina ka ta kana wutire yin batun kai zaman zikiri na faɗe ka da harshe 100 shehu sautin ku ya sani tunzire ba ni gane kawai da ɗan gari ɗan Usmanu da muje Ahmad anta sayyidi ya imamul ahbab murshidi wahidin adin kai ke gaidi jami'ar so azali ya abadi muntahal akadan banna ce badi hubbukum wajibatan muradina da Usmanu a tausaya mana a cikin da mu cikin hadarar gaushe
ya suturta ce suturar ka ce ta suturta ni na barkace na ce daga jinka na zo babu ce ku ce zuwanka namiji maza sun kazan mace dole sai hakuri yadda duka ce babu canzawa damuwa dan Usmanu ta kamata kai ne a duniya lahira halkokin ka zanzaya banda gata dan Usmanu duniya banda kai da har yau ina wuya kai ka jawo ne ka sani dariya damuwa kuma ka kawar farin ciki dan Usmanu Rodin da na ji ka na rasa hankali Shehu Malam Tijani adali san kashi ya zama mana ajali ga amanar mu dukan mu yan Ali kai dugo kuma ka zamo wasali banda kai ba mai yin mu'awali dan Usmanu To ya madafar bayi habibana yau gaba da ya dararka da gana mai isa cikin ta babu ko'ina dole sai in kayar da hazuna bai da rayawa dan Usmanu na shehu ga igiyar san ku da ku kai dan Usmanu la ilaha illallah babu alfarma shehu banda kai san ka mai yi yayi tutiya da kai babu mai iya hantar shi kai duk rashin kyan bawa ya zo ga kai da ke gyara shi kake kurun ka kai shehu gyara mu shigar da mu cikin hadarar na ga bayi na san ka shugaba kana har inda su farka ta gaba makabarta sun saka a gaba wasu bukata wasu so su rattaba wannan ma bai san mai ya kai shi ba za mu ce ta mu je zuwa Malam Tijani bari kake mai sha da mai yabo ta kamar masu yabo wurin yabo kai kadai ne kafa kauni kai yabo kuma an kaji aka ce da shi yabo Shehu Malam Tijani ban rabo mai yabo na neman yabo kula dan Usmanu
arziki kake gun mai tafaukuri, garkuwa kake gun mai tadauri, fatayi kake gun masu mazhari, mai batun sa aka wani haɗari, soyuwa gumbuya da zahiri, babu karya ko yaudara a san dan Usmanu. Lasurar ya mu ɗare wanda duka rike ya fi bahari, jadana ka musiba da garari, kai ka zama sanadin duka shiri, a cikin sanka na ɗauki alkawari, ko ya kudade zama cikin ɗan Usmanu, la ilallahu. Ba zama a cikin sha'anku ne, ko ina aikin gashi bayyane, sa'in da wani madihinka ne, duk abin da ka so in idanka ne, ko da hange na kan wani kai ne, ka yi ce da faɗi ci gani a yaran Usmanu. Himmar shiru, himmar shiru, ya himmar shiru, himmar shiru, ya himmar shiru. Alaman nasu ka kama jiki, shehu malam Tijjani ai biki, babu wanda ya nema ajal kaki, ilmuhum irfanin kasa haki, mul'anbiya na ƙara taraki. Wa gane ko karama fahimta dan Usmanu. Sayi ujina wal woman, in wasayi ujina wal woman, al-Tijjani na wal woman, sayi ujina wal woman. إنني ما تراني ولا تبي يا برهامي سايودنا والومامي انزل في يودات سوامي زوج عدنا سابي قد باقى زواج